kunya. Ina da Aisha rabbi ya sami zuciya hobi ki sani, mu nake ce guda wacce nake so dan ta na ma fara yi. Aisha gimbiya kyakkyawar mace zuciya ke sai na sani, kin zama daddaban ko sunan ki kala da na mama na ne. Wata laraba na yi shirin makaranta inda na hukuma yake yanayin na makara tafiyar da nake ina azama, sai kawai nake ta zami kafin dai karfe 10:40 ga shakarsa nake tafiyar zane jima. Da zan yi gagajiya a daren jiya na sha harai, sai aka sha gabana mota ce ta tsaya mai kirar Honda, sai aka ce shigo zo na rage maka hanya kar kai ganta. Wata farar iya ce a cikin motar mai halin kirki. Rex on the beat. Na shiga na zauna muka gaisa kallon ta nake, na mata godiya ta ce ba komai ai makarantar ku nake. Jiya na fara zuwa kar da gada mu kilasta yana kulle muke. Suna da Aisha kai kuma na ji ana ce mama mutuwai. Mamakini da nai ya za a wai a ce sunana ta san shi, ko da ce da ni mallan ba ta kaza na kira iran tashi. Na bata mun iso su kula muka saka kilas muka je mun zauna, abinda na yi kula Aisha kam hankalin ta kai na yake. Tashi na zo ni a gida a cikin ɗaki ina zauna, tun fa na gaji sai ga kira na waya wanda ba tsammani. Kawai na yau fitin Aisha mun gaisa ta ce kaji yaya Mahamud ta nan na yi maka sai ka fahimci. Ni da sa ciki sai ku biyo da a gaba ku sha labari.